abin da ya bani mamaki. Na ga shiga an rubuta sarkin musulmi yana mana jaje. Kaji ba? Yana ci abubuwa fa a kasar nan ƙatar bura suke. Kawai sai ga wani iska yayi kuma a ƙasa. Kawai rubuta ce wallahi Allah ga Messi ma ba ya Barcelona. Imana. Kawai a mai da mutane ban san me suke ba. Kawai an haukata ma. Ana mana kaɗa ruwa ke kwaya. Sallama babu kawai daga gida. Sallama babu malam. Ko sallama babu. Ya kamata ka ringa mutane sallama. No. Ko shugabanni sai kaɗa ruwa ke kwaya ake mana. Mu ba mu zube ba mu zauna daidai ba. Wai abinci na je fa zan siya fa nan na tashi zan je sai garin kwaki. Wai garin kwaki na je zan siya fa na ringa ca garin kwaki wai ba su san sunansa ba. Nace wannan suna fa iyaye da kakanni ma shi suka sani. Wai kawai da in ce gari ya waye. Gari ya waye. Wai sunan garin kwaki gari ya waye. To an gama ka zaune ka gane ka faɗi wannan magana ni ma sai ka tuno mu abin da ya faru da ni sati biyu da suka wuce. Na taso da kasuwa na ce bari in bi ta shagon sai mata ta magi. Ina zuwa an ce a ban magi suka banza da ni. Wai ka sai na ce me? Wai sai na ce sirrin boye. Asiri ne. Na ce to ba zan faɗa ba in za su bani su bani in ba za su bani ba zan in tafiya ne. Sun suka buya. Su ne a kai suka mai sirrin boya. Haka ne. Wai ka san ni me ya faru ma da ni? Abin da ya faru da ni ina shigowa daga makaranta ka san da shan shayi safa rana dare ina zuwa na tsaya a wajen mai shayi nace a bani shayi wai sai aka tsaya ana kallona wai nace a bani shayi kawai sai wani ya zagayo ta gefe na ce in baka ce harara garke ba wallahi ba za a zuba ma ba no wace ni kuma ba zan faɗa ba Ai kai suka mai harara garke. wai shayi ya koma harara garke Yanzu misali wannan ne wulakanci ne sai ka ce kana bako a garin nan. Ai wannan tsarin ayakon biyu. Ayakon biyu. Ni fa nan naje sayan masara. Masara fa naje saya. Ina auna yin masara. Haka ban da ni. Aban masara. Zo ne yake ce ni dan ce masa ya baka izza so nace ba fa izza so nazo. Ai ka wada. Nace daban izza so. Akai ni ga dauko mudu. Ina ce a lalle masara zai izza. Ka samu da zai bata ma rai. Masara na izza. Ka samu da zai bata ma rai. ina jin ka hanci Ni fa zuwa ne fa wai in je in so shinkafa. Shinkafa fa wannan ba. Babu wanda bai san shinkafa ba. Na ce da Allah bani shinkafa. Wai aka dube ni. Ce wannan mai bin ba samu ko daga da wani aka sallamo shi. Ne magana. Sai wani dattijo zo sami ne ya ce ai ba haka zaka ce a duniya. Au haba a duniya. Na ce to ba a duniya. Ai ni bari ka ji. Ni kuma da na je sayan garin alabo. Ka san me aka ce? Wai ba a san me garin alabo ma yanzu. Sai me? Wai sai da kace mayafin sharri. Kai to Allah raba mu da na ce ai ni kuka mai sharri. Mayafin sharri. ai ganin ka suka kai kama da sharri To ni kun san me ma? Wai a ƙasar mu ta Hausa wai nan arewa fa. Da je shago neman waken suya. Na dai sallama na ce da Allah waken suya nake tambaya na dauka ko musu gane bane kowa. Na awara dai. Waken aura. Sai aka ce min waken aura ai yanzu ya canza sabon salo sai na ce to ya ake kiransa wai sai dai ka ce yar kabila. La Allah. La ilaha Muhammad Rasulullah. ai kai suka mai da yan kabila kai aka mai da yan kabila Nan na je fa siyan man gyada na cin abinci. ka san me aka ce Ai ce aka yi wai man gyada sai dai in ce wai daɗin kowa. daɗin me Daɗin kowa. To kaga Wata sabuwa. ina kake? Gani. To ni da na je sayan taliya. Na ce a ban taliya kowa sai ya kau da kai. A ban taliya kowa sai ya kau da kai nasa. Jama'a magana nake muku. Sai wani ya ce ai baba duniyan mu zaka ce. Ai da ka Nace taliya ce ta zama duniyar mu nace kwarai da gaske. Nace a bani duniyar mu sai gashi ana guda nawa za a baka. Taliya ba. wai duniyar mu a yau sai ka ce duniyar mu a yau Duniyar mu a yau. wannan Ai kai baba taka ta zo da sauki. Ni fa wake wanda ake yin kosai na je siye. kuma ka ce musu wanda ake adala. Na ce a bada wake. tsiga tsiyo Sai aka ce mun a'a. Ai yanzu ya koma za ta ba goma. Ya Ai yanayin ka suka gani.